Hello, salamu alaikum. Hello abokina. Ya ake ciki ne a gari? Wallahi normal. Maza ka hau Facebook na yi wani sabon posting. Facebook kuma? Facebook mana. Me Facebook kuma? Kamar ya me Facebook baka sani me Facebook ba? Facebook. Kamar ya kakkare na mu hankali mana. Facebook din ne baka sani ba? To me ake da shi? Kamar ya. Allah ka ji ka wani ka. Ka ji Facebook. Yanzu kai baka san Facebook ba. Me Facebook din to? Wannan da kake a ce baka san Facebook ba. Ni ban san wani Facebook ba. Ga wannan. Au, wannan yake nufi? Shine Facebook. Ya ce min dandalin yan kwankwasiya. Da wannan ka san Haba, shafin yan kwankwasiya zai ce min idan aka hau Facebook akwai wani abu da ake gani banda aikin mai girma gwamna injiniya Abubakar Yusuf ne. shine dai Facebook. To ai abin da zai ce min kenan ka hau dandalin yan kwankwasiya. Ai ya wahalar da kansa ya wahalar da kansa. Ai Ba gashi na da shi ba? Ba shi bane wannan? Ba shi bane? Shine wannan mana. Ka gani? Ka To gani? kana da shi ma kuma kake tambaya. Hoton wa ka fara gani? Abba gida Ka gani? Ai dandalin yan kwankwasiya kawai sunansa. Amma Facebook a Ku kuka san shi da wani Facebook. Mu ai dandalin kwankwasiya muka san shi da shi. Ha. Mu Facebook ka san